فاروق حسبي بهم قليل صلاة وتسليم على قبل أحمد وقبل أبي بكر وقبل أبي أمس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. الحمد لله الذي فضل بني آدم بالعلم والعمل به على جميع العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد العرب والعجمين وعلى آله وصحابه ينابيع العلوم والحكم. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. yan uwa na wannan tasha mai albarka, yau za mu ci gaba da karatun hadisi tare da almajirinku Usama na Annabi, wanda ya saba kawo muku karatun hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama azadu zaujaini, wanda yake magana akan bayani akan aure. To insha Allah rabbi a wannan bidiyo za mu kawo bayani ne akan wato ainihin hadisin da yake na Aisha, afuwa hadisi na Abi Huraira, Allah ya kara masa yarda. A baya mun tsaya a hadisi na 7 insha Allah rabbi, yau zamu na 8 insha Allah rabbi zuwa na 10. Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira. Al hadith al-thaminu, hadisi na 8, ana Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, an karbo daga Abu Hurairah Allah ya kara yarda a gare shi, ya ce qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce la tunkahul mar'atu ala ammatiha, ba a auren mace a bisa kanwar mahaifinta. Ma'ana ba a auren mace a hada ta da kanwar mahaifinta kishi. In kasancewa ka auri matarka, to ba zai kuma ka je ka auro kanwar mahaifinta wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya ba, ko kuma wanda suke uwa ɗaya ko wanda suke uba ɗaya. Saboda me? Ita ma ai a matsayin kanwar mahaifinta, a matsayin yar uwar mahaifinta take. Don haka haramun ne a musulunci ka je wato ainihin ka auri mace kuma ce za ka haɗa ta da yar uwan mahaifinta, mace kenan gwaggwanta kenan, haramun ne. Sannan ba a auren mace a haɗa ta da yar uwan babarta. Ba zai yi ka auri mata ba kuma ka je ka auri ƙanwan babarta ko yar babarta ka ce za ka haɗa su kishi, ba zai yi ba. Manzo Allah yana faɗa a hadisi, za mu ji hadisi na gaba, al-khalatu manzilatul ummi. Ita kanwar uwa ita ma a matsayin uwa take. Dan haka ba zai yi ka aure mace ba kuma ka je ka auro wato ainihin yar uwan mahaifiyarta ka ce za ka hada su aure, ba zai yi ba. Musulunci bai yarda da wannan ba, saboda addinin musulunci yana da tsari kuma yana da usulubinsa. Don haka ya halasta ba a musulunci. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi na cikin sahihu Muslim, hadisi na 1408 insha Allah za a samu wannan hadisi. Sai mu je kan hadisi na gaba. Allah ya sa an fahimci me wannan hadisi ke nufi. Ma'ana ba a auren mace kuma a zuwa auri kanwan mahaifinta, alhalin kuma duka suna hannunka. A'a, ba zai ka auri mace ka hada ta kuma da kanwan mahaifinta kishi ba, ko kuma kanwan mahaifiyarta hada su tare, ba zai yi ba. Musulunci ya hana wannan, haramun ne, bai kamata ba, saboda duka iyaye suke a gurinta. Al hadisi tasiu, hadisi na 9, an Aisha ta qalat, an karbo daga nana Aisha ta ce Allah ya kara mata yarda. Qala li rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce da ni, ya haramu min ar-rada'ati ma ya haramu min al-wiladati. Shayarwa yana haramta daga shayarwa abin da yake haramta daga haihuwa. Ma'ana a dunkule, a fassarar bayani, abin da wannan hadisi ke nufi, shayarwa yana hana abin da haihuwa yake haramtawa. Shayarwa yana haramta duk wani abin da haihuwa yake haramtawa. To menene misali? Idan Allah ya sa mace ita ta haife ka, ba zai yi ka auri kanwanka ba, ko ba zai yi ka auri kanwanka ba kuma zai yi ka ce za ka auri kanwan babarka ba zai yi kuma ka ce za ka auri yan babarka ba, duk ba zai yi ba. Sannan ba zai yi ka ce za ka auri wato ainihin yar uwar babarka
ta kusa ba, saboda me kanwan kama ba zai yi ka aure ta ba. To kaga irin waɗannan abubuwan duk da suka haramta, to in dai mace ta shayar da kai, ita ma ta zama wato ainihin babarka kenan. Don haka bai halasta ba kuma ka ce za ka wato ainihin auri waɗannan duk abin da aka hana dai ga 'yan uwanka waɗanda aka haramta maka a ɓangaren mahaifiyarka wacce ta haife ka, to ita ma dai wacce ta shayar da kai a dunkule ya haramta a gare ka. Wannan misalin ya isa kamar yadda na kawo a cikin wancan misalin. Ta ce ba zai kawo da ƙanwan babarka ba, ko yar babarka, ko ƙanwarka, ko yar ƙanwanka. To in dai ba ta shayar da kai, ita ma 'ya'yanta sun haramta a gare ka saboda sun zama ƙanninka. Sannan 'yan uwanta sun haramta a gare ka saboda su ma iyayenka ne, da dai sauransu. To wannan haƙƙin, amma bayanin da ake a wannan maganan, bayani ake a lokacin da in mutum ya ƙasa shekara 2. Dan wani ya zo ya ce ai ya sha nonon matarsa, ya dai tambaya da kisan da tsayi. Ƙarshe dai Allah ya sa bayani ya fito akan cewa abinda manzo Allah yake da wannan hadisin, idan mace ta shayar da kai a ƙasa da shekara 2, amma da girman ka sha nonon matarka, wannan babu laifi, ko nonon wata mace to bata haramta a gare ka ba. A'a, magana ake yi akan cewa in kana ƙasa da shekara 2, wal walidatu yurdina auladuhunna hawlayn khamilayn, to liman arada an yatimma rida'a. To ma'ana dai in dai har daga shekara 1 zuwa ƙasa, daga shekara 2 zuwa ƙasa, in dai mace ta shayar da kai to ta zama mahaifiyarka, wancan da haramcin kai ma ya fada a kanka. Amma daga shekara 2 ne zuwa sama, to wannan babu komai, babu laifi. To sannan sai mu je kan hadisi na gaba wanda shine na ƙarshe a gurguje. Al hadisul ashiru, hadisi na 10, an Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma, an karbo daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yarda, anin nabi sallallahu alaihi wa sallama qala, daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, la shigara fil islami, babu auren shigari a musulunci, shine auren musaya. Zan aura maka kanwata, ka aura min kanwarka, amma babu sadaki. Ko zan aura maka yata, ka aura min yarka, amma babu sadaki. To wannan bai halasta ba. Amma inda sadaki babu komai, shine wasu suke cewa auren musaya. To wannan dai bai halasta ba. Ai sadaki, ai komai da komai da ake na aure, shine ya halasta. Amma ai aure kamar in baka kanwata ko in baka yata ka bani yarka, babu sadaki. To wannan shine manzo Allah ya ce wannan aure babu shi a musulunci, kuma bai halasta ba. Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisin a cikin Sahihu Bukhari, zaka samu hadisin na 5113 insha Allah. A Sahihu Muslim kuma zaka samu hadisin na 1415. Bukhari da Muslim sun rawaito wannan hadisi. To alhamdulillah, sai kuma hadisi na gaba insha Allah. In yau ne zuwan ka wannan tasha na farko, ka daure ka danna mana like, sannan ka danna mana subscribe, saboda samun bayananmu da kuma karatukan mu da zarar mun daura. Idan kuma a TikTok ne, sai ka daure ka danna mana following, saboda a dinga samun karatuttukan mu. Subhanaka Allahumma, in an ji kuskure kai mana afuwa, dama almajirai ne. Abinda kuma muka daidai Allah ya bawa annabi ladan, Allah kuma ya lamunce mana ziyarar manzon Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.